Barka da zuwa channel na Murtaja Lungo. Sabbin zuwa channel din mu su danna mana subscribe, kana su danna mana alamar kararrawar sanarwa dan samun sabbin shirye-shirye da zaran mun daura. Bismillahirrahmanirrahim. Littafin Nudar. Kashi na 13. Kare. Yanzu da sauran haske kike tsoron kare? Fitowarki daga gida tun ɗazu da yanzu kin kai titi. Ga yaman ne Roma? Wallahi momi kare na gani. Kin san layin namu kullum tsit yake kada na je ba kowa ya cije ni. Gyaɗa kanta tayi tare da waigowa ko ina tana mai ƙara nazari sannan ta ce shikenan mu je na raka ki. Har sun yi nisa da tafiya sun kusa titi sai kuma ta tsaya ta kalli Romar ta ce mu koma gida na ɗauko mota Roma. Na ga dare yayi gaskiya. Juyawa suka yi ranta cinkushe da tunanin naka. Suka koma gidan ta shiga ta ɗauko kaki suka fito su duka har Hidaya da ta baro a gidan. Bayan ta fitar da motar ta kira abban Hidaya ta ce sun tafi gidan Umma. Ta daga hankalinta akan dole sai ta kai mata takardun fili. Cikin kulawa ya ce haba Zainab, to ai da kin bari idan na dawo sai na kai mata. Kin san ba su Roma ba, har ke bana son kina fitar dare. Marmashi ta ce haka ne ranka ya dade, amma kai hakuri. Ka san halin Umma, sannan na san ba lallai ka dawo da wuri ba. Kuma idan na ce ka je ciwo za ka yi. Idan na ce ka je cewa za ka yi dare yayi, gobe kuma asuba za ka yi zuwa Abuja. Kai hakuri yanzu za mu je mu dawo insha Allah. To shikenan Allah ya tsare. Amin ya Allah. Sun fi minti 10 a motar tana nazari kan Umma. Umma idan abinta ya tashi har Sufyan din kira take tana faɗa mai yayi wa Zainabu faɗa domin ba ta ganin girmanta ko kaɗan. Ba ta jin maganarta. Shi ma kuma ya rika hakuri da halinta. Ba ta da kirki. Sufyan kuwa sai dai yayi dariya kawai ya bata hakuri. A duniyarsa bai taba haduwa da mutum mai kirki, mai kawaici da hakuri irin Zainab ba. Matarsa ta rufin asirinsa. Zainab ta daban ce a cikin mata har abada. Ya san cewa ya auru sai dai wata kaddara. Suna kawowa asibitin gidan Alhaji Bilyaminu. Suka hada ido da Hamid yana zaune shi da abokin shi. Suna hada ido cikin karfin hali. Wai barawo da sallama yayi saurin dan rasunar da kansa kasa. Yace ina wani anti? Lafiya. Abinda tace kenan tare da dan kallon gefen Roma. Sai ta gama hankalinta baya wurin. Bata san cewa zuciyar Roma nan na fitittiya fatfataniya ba. Pretending ne kawai. Bayan sun wuce ya kalli abokin nasa yace Suhail ka ganta? Girgiza kai Suhail yayi yace ban ga fuskar ta ba gaskiya. Bata dago ba. To amma dai ka kalli momin ta ko? Na ganta. To yanda kaga uwar haka yar take. Kai ta ma fita wallahi. Ni dai duk duniya tun tashi na ban taba ganin yarinya mai kyau da zubin yarinyar nan ba. But ka ce yarinya ce karama ko basma bata kai ba? Gaskiya yarinya ce. To ka barta ka mayar da hankali gun karatunka kafin ta girma. Kafin ta yi girman aure kai kuma ka kammala komai naka. Kaga sai ayi zancen auren daga baya. Gida kansa yana mai tabe baki yace kuma fa haka ne. Bari na tashi Sohail akwai inda zan je. Okay, bari na je ne alwala lokacin magariba yayi. Sai ka dawo. Daga haka suka rabu kowa ya nufi inda zai je. Suna yin sallama Ammar ya shiga da gudun shi da Hidaya. Yanzu take 7 years. Umma da ke zaune ta gama alwala kenan tace inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ƴaƴan rashin ji. Bismillah. Shi kawo takardu sai an kawo shi gida kamar wani abin tashin hankali. Ita dai anti Zainab da ke shigowa yanzu Roma kuma na bayan ta dauke da basket murmushi kawai tayi. Tana kallon mahaifiyar tata tace Allah ya baki hakuri Umma. Kin ga dare yayi ba zan bar su a gida su kadai ba. Sannan maman Salima da nake ajiye su a gidanta bata nan ita ma ta tafi garin su auren kanwarta sai wani sati za ta dawo. Zaunawa tayi a gefen Ummar tace Umma ina wuni lafiya lau. Ajiye basket din Roma tayi a gabanta tace ina wuni Hajiya Murja. Ina Abba yana gidan ubanki wato ni kike kira da Murja shi kuma kice mai Abba. A'a fa gyara maganar ki. Cewa ne Hajiya Murja. In kira ki da Murja waye ubana duk garin Gusau. Girgiza kai anti Murja tayi tace Umma ga takardun nan kuma ki yi hakuri yanzu dai tunda kin yi min gorin cewa mijinki ya cika mun kuɗi ai shikenan ki rike takardun a hannunki idan na cika kuɗi sai a bani dan ba zan lamunci duk zance ya tashi ba kice mijinki ya cika mun kuɗi. Ki yi hakuri Umma dan Allah insha Allah hakan ba za ta sake faruwa ba. Mikewa ta yi dai shigewar ta wurin sallah ta bar ta nan zaune da takardu a hannu. Kallon Ruma ta yi ta ce Rumaisa dauki basket din nan ki kai mata falo ku zo ku yi sallah mu tafi gida. Ta dade a zaune tana tunani
komai kai wa umma baka taba burge ta. Jin sallamar Abba ya sa ta yi saurin share hawayenta ta ce, Abba sannu da zuwa. Cikin fara'arsa ya amsa ta da faɗin, yauwa Zainabu, ku ne a daren nan? Eh Abba, sakon takardun umma na kawo mata. Ammar da Hidaya rigirgen zuwa wurinsa suka yi, amma ya ce, Alhaji Aku, ba ni makullin mota in shiga. Abba yana dariya ya ɗaga sa sama ya ce, kai ba ma a jin maganarka da kyau. Kai ba dakkare ne? A'a, ba dakkare nake ba walla. Hidaya kuma babbar rigar ta rige tana faɗin, Alhaji mu je ka bani fura mai sanyi. Alhaji an sa siga? Dariya yake ya waigo ya kalle ta yace, to ta nawa za a baki to? A aljihun ashbag ɗinta ta lalubo 50 ta miƙa masa tana faɗin, ga 50 da momi ta bani da zan je Islamiyya. To kawo, je ki sha ta 50 ɗin. Anti Zainab da ke gefe sai dariya take, wanda ya sanya ta mantawa da damuwar umma. Suna nan suna ta wasa sai ga Asiya ta shigo ruko-ruko tana turo cikinta da ya kai wata 7. Cikin farin cikin ganinta, Zainab ta ce, oyoyo da uwar biyu. Shagwabe murya ta yi tana kallon Anti Zainab din ta ce, bayan ta gidanki muka fara biyawa ba nan, kuma tun da wuri na kira ki na faɗa miki, amma shine kika fito. Dafa kanta ta yana dariya ta ce, inna lillahi, wallahi na manta ma kin san halin umma, idan ta so abu duk ita ce ta daga min hankali. Kallon Abba ta yi ta ce, Abba ina wuni? Ajiye Amarya yana kallon ta ya ce, lafiya lau Asiya, da fatan kuna lafiya. Lafiya kalau Abba. Halifa ya tafi wani wuri, sai idan na gama zai dawo sai ya shigo ku gaisa. To ai ba bakonmu bane ba Halifa, je ma ya zo gidan nan ya jima sannan ya tashi ya tafi. Falon umma suka shige suka yi tafi har umma. Asiya kan bude kular abincin ta ita ce, Roma ta dauko ta zuba mata ita da Abba. Umma kuma ta dauke ledar snacks da soyayyen naman kaji ta zauna ta darza, amma babu godiya balle na gode. Amma Anti Zainab a ranta ta ji daɗi da ta ga ta ci, ko ba komai ta san za ta samu lada a wurin Allah. Asiya yana cin abincin ta kalli Anti Zainab cikin damuwa ta ce, Anti Zainab, wallahi cikin nan yana takura ni, kullum bani da lafiya tun farkon cikin nan har zuwa yanzu. Azaba nake ci, wahala nake, ko baccin kirki bana iya yi. Kila ma mutuwa zan yi Anti Zainab. Hannunta ta damke cikin nata, tana mai yi mata kallon tausayi ta ce, babu abin da zai same ki da yardar Ubangiji. Ki kwantar da hankalinki, daman haka ciki ya gada. A lokacin cikin Hidaya kin manta har cewa akai dole sai CS da koke-koke da komai har kun cire rai, amma sai gashi da yake ina da sauran kwanaki na miƙe kamar ba a yi ba. Saboda haka lafiya lau zaki haihu insha Allah. Daga zaran kin haihu shikenan duk ciwon zaki neme shi ki rasa. Allah ya baki lafiya. Ajiyar zuciya ta sauke tana faɗin amin amin Anti Zainab, nagode. Wallahi har kin sa hankali na ya kwanta. Taman kullum shi ma Halifa abin da yake gaya min kenan, kuma yana karfafa ni. Kin gani ba? Shi yasa kullum nake gaya miki, shi wannan zaman aure da muke ibada ne, da hakuri da bautar Ubangiji idan muka hada, sai kiga rayuwar mu ta yi albarka. Ta wannan sanadin sai mu samu aljanna. Ta bi baki umma ta ita ce, hakurin gidan miji wani dai kake iya jurewa, wani kuma ko kin fi butar masallaci hakuri sai kin bar shi wallahi. Marmashi ta ita ce, to ai umma insha Allah mu kam dai mun dace mu duka ukun nan. Sai hamdala, domin duk mazajen mu iya gwargwado suna kwatantawa. Musamman ma ke da Sufyan ko, kin mayar da shi tamkar bawa da ubangidansa. Dariya Asiya ta ce, to umma, ke ba abin farin cikin ki bane da kauyanci, ai gwanda gidadanci. Wallahi Anti Zainab, Allah ya ƙara kwantar miki da kan namijin, ki samu ki ƙara haye doran bayansa da kyau. Har ku din ina muku fatan hakan, ku samu ma har fiye da nata. Cewar umma tana mai miƙewa tsaye ta sunkuci basket din mai sauran abinci ta nufi ɗakin Abba, yayin da su kuma suka ci gaba da fira sai kusan karfe 9 suka fito ita da yaranta suka koma gida. Asiya kuma har ta dan miƙe kan kujera doguwa sai ga Halifa ya kira ta da cewa ya zo yana kofar gida. Izini ta bashi akan ya shigo gidan. Bayan sun gama gaisawa da su umma suka fito, ya rika hannunta suna tafe yana ce mata sannu, har suka isa sabuwar motar sai bude mata ta shiga, yana faɗin gidan baba za su biya tukun. Sai da suka fara biyawa gidan Mama Ruki suka gaisa sama-sama da ita, domin tun da Fauza ta zo ta sanar mata abin da ta yi musu gaba ɗaya, ta ji ba ta son ta aranta. Bayan sun fito suka wuce gidan Mama Sadiya. Ido biyu suka yi da Mama, sai ya sanya Mamar zubo da hawaye domin ganin ta a irin wannan yanayin. Tana turo ciki da kyar, babu wanda ta zo mata a rai sai Nudar.
Kan kujera ta zauna tana faɗin mama ina wuni. A hankali ta amsa ta ce lafiya lau Asiya. Ya gidan ya kuma jiki? Jiki alhamdulillah mama. Umma tana gaida ke da jiki. Ta ce a gaishe ki kwarai ke da baba. Gyaɗa kanta ta yi cikin jinjina kulawar iyayen Asiyar a gare su. Ta ce muna amsawa mun gode sosai sosai. Alhaji shi ma jiki alhamdulillah. Yanzu har yana fitowa ya tattaka. Kin ga ko jiki ai sai godiya. To masha Allahu. Allah ya ƙara afuwa ya saka fara ne. Amin amin. Nuruddin na ɗaki ya fito jin maganar mutane a falon mama. Yana doso falon a zatansa Nadi ya ce ya jiyo muryar Asiya. Tsaki ya ja sannan ya koma ɗaki ya kwanta abin sai ya ci gaba da danna wayarsa. Bayan sun dan taba fira ta tashi suka yi sallama. Nan ta ajiye wa mama ledar turare sabulu da 5K kamar yadda Aunty Zainab ta dora ta akai. Haka ma cewa da ta yi wai umma tana gaida su ta faɗa ne kawai kamar yadda Aunty Zainab ɗin ta koyar da ita. Cewa ai duk yana cikin dabarun iya zama da dangin miji domin a rika samun fahimtar juna. Allah sarki Aunty Zainab kuwa tana komawa gida yaranta suka yi night duty ɗinsu suka shiga bacci. Tana nan zaune har kusan 11 sannan ta ji dirin motan abban Hidaya ya dawo. Bayan ta gama gabatar masa da abinci ya ci ya kammala. Ta dawo ta zauna a inda yake zaune yana faman aiki a system. Ta kalle shi tsawon lokaci sannan ta ce, "Sufyan, tunda na zo na zauna baka dago ka kalle ni ba." Hannayensa ya janye daga kan system din tare da kureta da ido. Yana kallanta da kyau ya ce, "Please forgive me. Ina hada aiki ne da zan gabatar gobe. Idan na isa Abuja. I'm sorry, anti problem." Ajiyar zuciya ta sauke sannan ta kalle shi da kyau ta ce, "Sufyan, al'amarin Roma is giving him." Ɗazun nan na aike ta ta tafi ta jima da fita amma ko da na bayanta na ganta a tsaye wai kare take tsoro. Imagine abinda bata taba yi ba. Well, yana daga cikin natural na dan adam. Wani shi yana matukar jin tsoron kare ko haushi idan yayi zaki ga duk ya rude ya gegece. Sufyan, Roma has changed totally. Kai ma ka san da wannan. To Zainab, me zan iya yi akai? Ke ce wuka, ke ce nama. Tunda ke ce kike zaune da ita 24 hours. Girgiza kanta ta yi cikin takaici ta ce, "Wannan shine babban kuskure da kuke aikatawa na cewa wai mu ne da komai, mu iyaye mata. I know we mother we are the backbone of everything in our family life. But you two people have your own role wanda idan kuka yi playing din shi da kyau, everyone will gonna benefit from it. Tarbiya, Sufyan, wallahi tallahi I can do it alone. Expensive ɗinka da mu'amalarka na yau da kullum ya sha bamban da nawa. You are the one. Abubuwan da kake ji da gani ba lalle ne na ji su ko na san su domin ni bana fita kamar kai." Shiru yayi tare da kura mata ido yayin da dukkanin ilahirin jikinsa yayi sanyi. Sufyan, uwa ko yara nawa take da dukkanin nauyin kula da tarbiyyar su ya ta'allaka ne akan wuyanta. Misali na farko, idan gari ya waye, akwai tashin yara domin su yi ibada, akwai hada musu ruwan wanka su shirya domin school, akwai hada breakfast da za su ji su kuma su fita da shi makarantar, akwai share-share, wanke-wanke, goge-goge, idan ma akwai wankin yara ita ce za ta yi. Yanzu for God sake duk mu daya muke wannan, duk nauyin mu ne mun yarda. Amma kuma idan kuka duba wannan safiyar za mu samu sauki kamar ta yarda yaran su yi ibada idan sun gama jan hankalinsu da tsoratar da su ga duniya da ibada da kuma bin iyaye. Daga nan ku taimaka su shirya zuwa school kafin nan mutum ya gama hada breakfast. Kuna kammalawa kun tafi sai mutum ya gyara gidansa yayi duk abin da zai yi. Kaga an samu sauki. Ire-iren wannan yana matukar taimakawa. Sannan a irin rayuwar mu iyaye maza yara sun fi jin tsoron su fiye da iyaye mata. Tsawatarwanku da sanya idonku sai ya fi tasiri fiye da namu. Amma Sufyan, nan da malamin Roma ya zo dangane da tokarewar ta wuri daya, me kai? Sama-sama ka bincike ta shikenan baka sake bi ta kanta ba. Please, you need to wake up. Wallahi aikin nan naka na yawace na yi min babu daɗi a raina. In my own opening da zaka zauna tare da mu koyaushe sai na fi farin ciki da hakan. Cike da gamsuwa da kalamanta ya ce, "To yanzu ya kike so a yi?" Gaskiya ni tun ɗazu zuciyata ta kasa nutsuwa wuri ɗaya. Na zauna na yi tunane-tunane tsawon lokaci. Dat kawai mu canza unguwa Sufyan. Saurin girgiza kai yayi sannan ya ce, "Zainab,
sorry to say but canja unguwa ba shine maslaha ba. Mu dai sake plan. Sufyan, canja unguwa zai iya kawo maslaha domin raina ma gabaki daya ya canza daga kaunar unguwar nan. Kawai dai naji ta fitar min a raini. Please ka yarda da ni. Sannan kuma ka san yadda za ka yi wajen aikinka Sufyan. Ni dai dan Allah idan na hankalinka, idan murmushi ya sakar mata sannan ya ce, shi kaɗai ne abin da kike so gimbiyata? Sai yanzu ta murmusa tare da limshe idanuwanta. Ta ce, that's the one thing I want to yanzu dai. Hannunta ya kama ya sumbata yana murmushi ya ce, ki sa a ranke cewa an gama, kuma insha Allah zan gwada wancan ma in gani. Allah ya sa mu dace. Amin amin. Rufe laptop din sai ya ajiye ta a gefe sannan ya miƙe tsaye ya kamo hannunta ya ce, aikin ma an fasa. Idan na je gobe a sanya wukar sarki a yanka ni. Dariya take sosai sannan daga baya ta ce, wallahi ka dai faɗa ne kawai malam don ka ji daɗin bakinka. Na ji dai, mu je an fasa aikin dai a wannan daren sai gobe. Allah sarki, can ko ɗaya ɓangaren Saif tun bayan da suka kai karshe da Mira yake zaune a gidansu Suraj Maradun. Shi ma likita ne kamar Mira, tare suka yi karatu kuma mahaifinsa shine yayan mahaifinta. Part ɗin Suraj ɗin shine farko daga zaran ka shiga gidan nasu. Shi yasa hankalin Saif ya nutsu da gidan. Ba su da wata takurawa, shi ma Suraj ɗin yana matukar girmama Saif domin abin da yake gabansa ne kawai ya dame sa. Abbun Mira ba yanda bai yi akan ya zo ya bashi gurbi a gidan mai ɗinsa da ke nan Kaduna, yace a tafau rike mishi nudar da suka yi wannan ma ya ishe sa. Mira ta san waye Saifuddin game da Kafiya, hakan yasa bata tsaurara ba, kawai ta saya mishi kaya da duk abin da yace, sannan ta bashi motar ta dawo hawan ta Mami sai 2.5 wanda ya san cewa har da kuɗin babanta a ciki. Sai bai kasa a gwiwa ba, ya shirya ya tafi Niger State inda ya kai 2 weeks yayi settling da mutanen da suka san kasuwar sosai, sannan yayi siyayyar sai ya dawo. Daga nan ya fara kasuwa ba kama hannun yaro, wanda ko Mira tana 2 weeks bata sanya shi a idanta ba. A haka yana kula da Nudar sosai duk da cewa yakan yi kwana 2 bai ganta ba, amma duk sukan yi magana da Mira sai ya tambaye ta lafiyarta. A gefe kuma yana yi mata siyayyar kayan haihuwa tare da taimakon Mira. Kullum sai ya zauna ya saka abinda yake son aiwatarwa, amma kuma daga zaran yayi wani tunani sai kawai ya ji ya fasa. Yau matan safe Mira take kiransa amma bata samu ganinsa ba sai kusan Maghrib. Kallonsa tayi tun daga sama har kasa sannan ta ce, Malam Saif, ka kuwa kalli kanka a madubi kafin ka zo gun budurwarka? Kallon jikinsa yayi da kyau sannan ya kalle ta ya ce, neman kuɗi ake magana Hajiya. Bahaushe ya ce wai neman halak da wuya, ko ke saboda su kike sona? Da zaran kin ga bani da abin yi wallahi duk idan nazo kofar gidanku cewa zaki a ce min ba kyanan. Ke cewa ma zaki ina miki kama da goggon biri. Tariya sosai Mira tayi sannan ta ce, dukkan nan naka taya zance kana kama da biri? Ta bi baki yayi sannan ya ce, mata ai rashin aikin yi ne zai saki kira ni da haka. Mira, me dalilin kiran? Ajiyar zuciya ta sauke cikin yar damuwa ta ce, Saif, Nudar. Take ji zuciyar shi ta buga cikin faduwar gaba ya ce, and what happened to he? IDD dinta 3 weeks mai zuwa muke expecting ta haihu, but ita da babyn duk suna good condition, but damuwar da take ciki ta yi yawa. Sai in ga ta ma fi damuwa a lokacin nan fiye da lokacin da kuka zo garin nan. An na yi iya kokari na ni da Mami, ta ce mana babu komai. Wani lokacin ma sai ta yi ta kuka, abin yana taba mind ɗina Saif. Mira bata ce muku ga abin da yake damunta ba? Ko dai wani yayi mata wani abin ne a cikin gidanku ba tare da kun sani ba? Saif, cool down please. Babu wanda zai yi mata wani abin. You too you know that. Kawai dai what I was thinking, she is in state of. Cikin mamaki ya ce, but Mira for what? Ka san a wannan stage din bacci ma yakan yi wa wasu matan wahala, ga tunanin lebo da sauransu. Saif, yarinyar nan tana da matukar juriya sosai. Fuad shine babban abokinta yanzu a gidan nan. Duk wani karatunsa na Islamiyya yanzu ita ce take taimaka masa akai. Har boko ma, she is good in every aspect. Wallahi ranar da na riski kira'arta sai da na yi hawaye. Saif, ka san aikin kaddara ne kawai wannan. But amma ita dai is very good girl. But shiru yayi, zuciyarsa na masa wani iri. Sai bayan da ta sa aya ne
ya ce duk abin da ya faru ita ce ta siya da kuɗinta. Allah ya sauwaka, ni gobe tafiya zan yi sai dai idan na dawo. Cikin mamaki ta ce, haba Saif, ba za ka ce wani abu ba akai? No Mira, ki bar ta kawai. Daga haka ya juya da nufin tafiya. Ta ɗanyi guntun tsaki da 'yar damuwa ta ce, Saif, mutumin nan fa bai turo min da shi ɗina ba har yanzu. Batun Trimon ake. Juyowa ya yi tare da kwara mata ido na 'yan wasu da ke ko, sannan ya yi murmushi ya ce, ke matar nan, wai ke ba kya mazancin auren mu neman kuɗi kawai kika sanya a gaba? Ko 'yar soyayyar nan da ake kashe juna ana I love you, I miss you Mira ba kya min? Kullum sai zancen duniya kawai muke. Dariya take sosai har sai da ta kai zaune kan kujerar da take filin shan iskan nasu. Sannan ta dakata ta ce, yanzu nan fa ka gama ce min neman kuɗi ne a gaba. Eh mana, but ba kya kashe ni da kalamai, Dr. Haba. Allah sarki, wannan kenan, duka anan zan dakata, sai mun haɗa kashi na gaba domin jin ci gaban labarin. Mu huta lafiya. Bismillahirrahmanirrahim. Littafin Nudar, kashi na 13. Kare. Yanzu da sauran haske kike tsoron kare? Fitowarki daga gida tun ɗazu da yanzu kin kai titi, ga yaman meye ne Ruma? Wallahi momi kare na gani. Kin san layin namu kullum tsit yake kada na je ba kowa ya cije ni. Gyaɗa kanta ta yi tare da waigowa ko ina, tana mai ƙara nazari, sannan ta ce, shikenan mu je na raka ki. Har sun yi nisa da tafiya sun kusa titi sai kuma ta tsaya ta kalli Rumar ta ce, mu koma gida na ɗauko mota Ruma. Na ga dare yayi gaskiya. Juyawa suka yi ranta cinkushe da tunanin naka. Suka koma gidan, ta shiga ta ɗauko kaki. Suka fito su duka har Hidaya da ta baro a gidan. Bayan ta fitar da motar, ta kira abban Hidaya, ta ce sun tafi gidan Umma. Ta ɗaga hankalinta akan dole sai ta kai mata takardun fili. Cikin kulawa ya ce, haba Zainab, to ai da kin bari idan na dawo sai na kai mata. Kin san ba su Ruma ba, har ke ba na son kina fitar dare. Murmushi ta ce, haka ne ranka ya daɗe, amma kai hakuri, ka san halin Umma, sannan na san ba lallai ka dawo da wuri ba, kuma idan na ce ka je ciwo za ka yi. Idan na ce ka je cewa za ka yi dare yayi, gobe kuma asuba za ka yi zuwa Abuja. Kai hakuri, yanzu za mu je mu dawo insha Allah. To shikenan, Allah ya tsare. Amin ya Allah. Sun fi minti 10 a motar tana nazari kan Umma. Umma idan abinta ya tashi, har Sufyan ɗin kira take tana faɗa mai yayi wa Zainabu faɗa, domin ba ta ganin girmanta ko kaɗan, ba ta jin maganarta. Shi ma kuma ya rika hakuri da halinta, ba ta da kirki. Sufyan kuwa sai dai yayi dariya kawai ya bata hakuri. A duniyarsa bai taɓa haɗuwa da mutum mai kirki, mai kawaici da hakuri irin Zainab ba. Matarsa ta rufin asirinsa. Zainab ta daban ce a cikin mata har abada. Ya san cewa ya auru, sai dai wata kaddara. Suna kawowa asibitin gidan Alhaji Bilyaminu. Suka haɗa ido da Hamid, yana zaune shi da abokin shi. Suna haɗa ido cikin karfin hali. Wai barawo da sallama yayi saurin ɗan rasunar da kansa kasa. Yace, ina wani anti? Lafiya. Abinda tace kenan tare da ɗan kallon gefen Ruma. Sai ta gama hankalinta baya wurin. Bata san cewa zuciyar Ruma na nan na fitittiya fataniya ba. Pretending ne kawai. Bayan sun wuce ya kalli abokin nasa ya ce, Suhail, ka ganta? Girgiza kai Suhail yayi ya ce, ban ga fuskar ta ba gaskiya, bata dago ba. To amma dai ka kalli momin ta ko? Eh na ganta. To yanda kaga uwar haka yar take. Kai ta ma fita wallahi. Ni dai duk duniya tun tashi na ban taba ganin yarinya mai kyau da zubin yarinyar nan ba. But ka ce yarinya ce karama, ko basma bata kai ba? Eh gaskiya yarinya ce. To ka barta, ka mayar da hankali gun karatunka kafin ta yi girman aure. Kai kuma ka kammala komai naka, kaga sai ayi zancen auren daga baya. Gidan kansa yana mai tabe baki yace, kuma fa haka ne, bari na tashi Suhail, akwai inda zan je. Okay, bari na je ne alwala, lokacin magariba yayi sai ka dawo. Daga haka suka rabu, kowa ya nufi inda zai je. Suna yin sallama, Ammar ya shiga da gudun shi da Hidaya. Yanzu take 7 years. Umma da ke zaune ta gama alwala kenan, ta ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ƴaƴan rashin ji, bismillah. Shi kawo takardu, sai an kawo shi gida kamar wani abin tashin hankali. Ita dai anti Zainab da ke shigowa yanzu, Roma kuma na bayan ta dauke da basket, murmushi kawai ta yi. Tana kallon mahaifiyar ta ce, Allah ya baki hakuri Umma. Kin ga dare yayi, ba zan bar su a gida su kadai ba. Sannan maman Salima da nake ajiye su a gidanta ba ta nan, ita ma ta tafi garin su auren kanwarta, sai wani sati za ta dawo. Zaunawa ta yi a gefen Ummar ta ce,
Umma ina wuni? Lafiya lau. Ajiye basket ɗin Ruma ta yi a gabanta. Ta ce ina wuni Hajiya Murja? Ina Abba? Yana gidan ubanki, wato ni kike kira da Murja, shi kuma kice mai Abba. A'a fa, gyara maganar ki. Cewa ne Hajiya Murja. In kira ki da Murja, waye ubana duk garin Gusau? Girgiza kai anti Murja.